zo amma so ya kuli ya kan take shi gaba da to baro bisano note Aibo Hassan da Kadri Abdu Saka bacci ko ta uku Aibo Hassan da Isaka abunda nake ga ya muku dazu in ta gama su kawo abunda bature ke ce ma final a valla final ya yi doki ya bada doki na su kowa dan kwallo gurbi ka wuce jira sai kwalha na Musa Tumkiya yaƙin ruwa bai haji da kaina ba baro aine mati cinno temperature go na ilme kilo doso kwara ma cinno temperature go nda wallahi kasan a doson mata hada su Kadri Abdu ya kada Aibo Hassan final 2021 a Yamai tsakanin Aibo Hassan da Kadri Abdu ya kada Aibo Hassan Coupe Airtel 2021 kuma suka sake haduwa a final Aibo Hassan ya kada Kadri Abdu kenan sun san juna kar ta san kar tsakanin su ya dinga baro amma a ginga temo renversement de situation mote wal ma chano baro to komi na iya faruwa a cikin wannan hilin kokowa na Maradi komi na iya faruwa kowane cikin ku iya da kashedi guda tunda dai kaga irin yadda ta faru tsakanin Zakiru Zakari da Mati Sule wallahi irin yadda Mati ya bada kokari ya dau Zakiru Zakari sai da ya cira shi da ƙasa ya buga ga ƙasa Allah bai bashi ba to daga nan sai Zakiru ya fara yi ma Mati dubara yana jan shi har kai ga buhu aka raba su yanzu da aka dawo ta sake kamawa aka yi wani kararrab yau ai Zakiru bai ba Mati wata dama ba sai da kai shi ƙasa so dai Kadri Abdu Saka ana Aibo Hassan kan batibi aye gatan din dugu ni gargamara aran koy fulan zamai cikin minti 5 za su tai hutu Maradi da kewaye Ahmad Ali Zaki shugaba mai daraja mai haka ne dangance da doka in aka yi minti 5 ana kokowa ba ta yi kaye ba ana tsaya a hutu minti 2 a sake dawowa wasu minti 5 na kokowa hankali Aibo kuma sai wani kawa amma bata dauku ba kawa Kadri Abdu ƙashin wuya shi kare ma banza wurin wuya masa girma wuya karbi mutum da abi ne wuya kamar da mace baya Kadri mace cica madu haka ne kowa kafa yake nema kare bisa bakin kura arbitre lim ka bata bindora ce di questa kaido arbitre lim ka bata bindora arbitri dar masantirkin nan da kyawu santir wannan batu bai zan wai ba kura ta tada bakin garge yalawa ga Zakir na ta in ka tina ka kawo min na Zakir na Alhaji Kadade na gode Zakir na birnin tawa
شو بتومي عملت شو ولا ما بين لك شيء كلا بوجاga hili yayi shu muna hili yayi shu duk taron mutanen nan da kake gani bakwai na kokowa cikin karon ku na farko Aibo Hassan goma suke supporte da kashedi guda kadiri Aibo wannan kadiri ta amma kuma shi kone Aibo Richa kuma shi kone ta kuce kuma kadiri Why? Batakuwa! Wallahi! Hili yake chakua! Why? Chakesha! Chakaji! Wallahi, hili wakuwa mashikashi! Aren! Why? Kurbe! Diba ka gani, diba. Yanda Kadiri Abdu ya kama kafa Aibo. Ta kubce, Aibo ya koma baya, ya kama tsara Kadiri Abdu. Sai ya taushe. Diba ka gani. Wallahi. Reply shi Mumuni. Wallahi. Aibo ya dawo a bada kaye ya zo a bada kaye ba gardama kana ne gaya an kokowa Kadiri Abdu ya sha kasa amma ba komi haka kokowa ta gada Aibo ga ya can wajen gwamna Aibo Hassan ga su can wurin gwamna gubernar ana ba su kari wallahi akwai Aibo kai in wani gubernar do wallahi Sabo Abdullahi na Nyame ya zo yi zaɓe dama ya yi zaɓen Sabo